Bincikenmu na wannan satin daga masana'antar Kannywood ya gano mana wasu 'yan mata guda uku waɗanda jarumai ne a masana'antar ta Kannywood masu yawan fita ƙasashen waje. Binciken ya zakulo abin da yake fitar da su da kuma hanyar da suke bi suna fita da abin da suke yi idan suka je ƙasashen na waje. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. A binciken da ya gudana a wannan makon da muke ciki, an gano cewa jarumai mata masana'antar Kannywood guda uku ne suka fi sauran jarumai da ke cikin masana'antar ta Kannywood fita kasashen waje. Jaruman da sun hada da Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau da kuma Maryam Yahaya. Jaruman da an gano cewa suna fita kasashen waje ne dukkaninsu akan dalili uku, wanda za mu bayyana muku a cikin wannan bidiyon. Daman dai idan za ku iya tunawa dukkanin jaruman masana'antar Kannywood suna yunkurin fita kasashen waje, wasu sukan samu nasara na fita, wasu kuma abin yakan ci tura. Inda aka hangen wasu jaruman masana'antar ta Kannywood a ƙasa mai tsarki, wasu kuma aka hange su a Dubai, wasu kuma a India, wasu kuma a sauran ƙasashen duniya. Amma dai bincikenmu ya takaita ne akan waɗannan jaruman guda uku mata, wato Nafisa Abdullahi da Rahama Sadau da kuma Maryam Yahaya, inda dukkaninsu an hango su a ƙasashen waje inda ba Najeriya ba. An dai gano cewa dukkaninsu suna fita ne akan dalilai guda uku wanda za mu bayyana muku a cikin wannan bidiyon idan har kuna tare da mu. Kada ku manta ku dai daure ku danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu a cikin lokaci. Jaruma ta farko ita ce Nafisa Abdullahi, wadda tun a shirin labari na ba ƙara ganin ta wani sabon shiri ba wanda ya fito daga masana'antar ta Kannywood, amma fa an yi ta hangen hotunan ta a ƙasashen waje inda take daura su a account nata na TikTok. Nafisa Abdullahi dai ta yi balaguro ne daga Najeriya inda ta shiga ƙasashen duniya domin ƙara gogewa akan sana'arta da kuma wayar da kanta. Nafisa Abdullahi dai tana amfani da wasu kamfuna ne waɗanda take yi wa talla, inda suka ɗaukar nauyinta tana fita ƙasashen waje. Abinda take yi ma ƙasashen waje shine take yi a Najeriya, domin kuwa kamfunan ne take tallata wa hajojinsu inda nan take samun nasarori na fita ƙasashen waje. Ita kuma wato Rahama Sadau, an gano cewa harkar fim ce take fitar da ita kasashen waje domin tana son ta samu ci gaba a cikin harkokinta na wasan Hausa da take yi, inda yanzu ta dawo tana wasan English drama ma'ana wasan Turanci, sannan kuma tana wasan India ma'ana fim ɗin India. An dai gano cewa tana fita ne ta karkashin kuɗaɗen da take samu a shirye-shiryen da take yi a Najeriya. Ta bangaren Maryam Yahaya kuwa an gano cewa yawon da take yi a kasashen duniya masoyanta ne ke ɗaukar nauyinta, inda ba ta zuwa domin ta aiwatar da kowane irin fim, sai dai tana so wasu kayayyaki da ake bukata a Najeriya. Amma fa makasudin zuwan ta yawo ta fita ne domin yawon bude ido. Mafi yawan yawon da take fita a kasashen duniya ana ɗaukar nauyinta ne daga gida Najeriya, inda masoyanta wasu maza da mata ke ɗaukar nauyin ɗawainiyarta har ta je ta dawo. Ƙarshen wannan binciken kenan. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna wannan ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.